Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ya wuce ne. Ya aiki. Lafiya kalau. Madalla. Yawo sannuwa. Malam ne ke tafi da kai kenan. Na zuwa a ɗauke ni harkar fim ne. To kai daga ina kake kenan? Daga Kano nake. Can Ƙaraye. Ka ce daga Ƙaraye. Daga Ƙaraye nake ranka dade. To amma babanka ya sani? A ba su sani ba ranka ne. Mamanka fa? Ita ma ba ta sani ba. Amma da za ka tuwa ka sanar mu. Ni ba wanda na san mawa. Kawai haka nan ka tuwa. Mu zo mu saka a fim. Saboda fim din mahaukata muke yi. Ko? To yanzu dai da ka ta. Ga jakkan. Ya shi ranka dade. To wani guzuri ka zo da shi kenan? Yana cikin buhun na ranka dade. A cikin guzuri. Malam, kawai abin da za a yi kawai ka tafi ka wani. Ni ba zan tafi ba. Ba za ka tafi ba. Wallahi sai na ga alulu. Alinu? A haka ne za ka ga alinu? Da Adam ya zo billahi lazi ba zan tafi ba. Wanda ka zo da shi da billahi lazi ba zan tafi ba. wannan abubuwan ne. Alukura sai na ga alulu. Sai na ga fara da billahi lazi ba zan tafi ba. Billahi lazi ba zan tafi ba. Wala!